Wanke doya. Ku biya ni kuɗi na ga 'yan sa rigata. Wallahi ba ban ka kuɗin ka dan ba mu da su. Baba Joko ne a jani. Yanzu cikin gari ne don da bai ba kuɗi ba kamar magani ne. Cu, me shi yana ci kawai ya ƙi ba mu kuɗin mu. Ubanka. Ni an ce ajiya shi kun biya mu. Za mu ba ka kuɗin ka. Yanzu ba mana albashi ba kuma ban da kuɗi. Kai kawo ta da 5,000. Ya kashe. Dan shege ya zayan kama ka. Wayo Allah barawo ya gunce. Jama'a ku bi min shi. Wayo. Dan shege ya. Taho dan ubanka. Na rage da Allah don uban da ya matsa yau sai kai hursa. Kun kawo kanku kun haɗu hannunki da nafa. Cikin ku haɗan ɗan mai kuɗi. Ku buga waya ku ce an ki da nafin ɗin ku kunji. Wanda ya san gidansu ba a samun kuɗin na ya haɗa Shan zamfara kacce? To ya mun kai a jarabawa ta Allah yan abu ya rutsa da kai ka rungume ta hannu biyu. Gare muna hannu rabbana. Wayo kai ar. Oga ɗanki da mashi aka ce ma ku ɗan bindiga. Ni dai wallahi ni maraya na. Kuma duk ƙauyen mu ba mai dubu sai na kai ne. Don't tell me rubbish kuɗin fansar ku miliyan 8. Yanzu ko rokin ga yayi ku da daraja gara shi na cin abinci ya sha ruwa wallahi ku ka shi za ku sha. La ilaha illallah wanga rashin amana ya wala. Hayya Allah nuna son tashi yanzu za muku rashin mutunci. Amma bari kaka kiran min ruwa. Wallahi ya ma kiran ma ambaliya yau ko ifritu gari sai mai mahaukacin kai. A'a ƴan uwa da Allah ku hankuri shan shiga da doka ne kuma kun ga an rubuta. Kun ji wani iskanci wai gidan can na harka yau sun rubuta ne su muke ba ha gani. To mu za a gwada ma iskanci. Wallahi na sani kana ba na san babu uwin da ya isa hana ku sai da kayan maye wallahi. Aya shagiya yayi man kas aljanna mai rabo zai samu. Ni zan buɗa muku sabon night club. Kai uban me kake yi ana Allahumma ajirni. Kan ma ka iso Allah dan kai ashe da. Yau ita ce ranar da ba zan taɓa mantawa da ta ba a duniya. Me too. Ni wallahi tausayi ni ka ba kanmu. Ga dai digirin ga mun ƙari. To mi ka gani albashi na ma na harko sabuwar jiwa gwamnati ka so wallah. Ne kuma Allah masoya ta ummi rahab na ka so yawa. Bari in waɗa muku na ba wanda ba ku sani ba ko irin mu ɗaya inda digiri sun yi mutum 100 wasu shushana wasu tuƙin baro wasu dako. Qalu inna lillahi. Zuwa ta kasa shi wahala gare shi da Allah duk gashin kai na biya ci ne. Bari in gani wai da ma kasashe waje haka suka cikin hutu kowa bai da haushin kowa kuma ga mayan gidaje kan bala'i ya shi ana rawar jin daɗi ba da mu bake sai ake jiya wai da ma haka kuka rawar jin daɗi na gado inda na waya kakattan gidaje na hagani. Kada ka zama kamar ba ƙauye yan wa haka ji ka tai ga inda aka sayar da abinci can yan ka kare sannan sai ka dawo nan jirgi ya wuce da kai. Jaka bai ya kaya minti 10 yana kare ma jaddi dan Najeriya na. Kai naga tun azuci ya kai bai koshi. Wanga in bashi ka hanya tashi yana iya kare mai arziki. Bari in ta kai dan shege da ka ta abincin nawa naka ci. Ka kudi abincin da ka ci kai ma tashi ba a san ma da abincin ga. Koji na bai ka ku tabe min shi dan uba ne. Tashi mu ta dan ubanka. Ku tada da shi da nan ku bashi kashi abincin da ci. Wayyo abinci ban koshi ba ga nan ta he. Na rage ta anya ko mutun na. Tashi ko yanzu abe ma kai. Wallahi da sun tsakan sai na dawo. Ku ja shege kada ku sake shi sai kun kashe. Wallahi da kan na samu gatpas daga waya. Yellow wanga wankawa ban taba ganin ka da tuwayen gaba ko aro su kai. Wallahi mu kina min casting you know baki san yanzu celebrity nake ba lalle na ga alama to celebrity haka aka wanka kai wani sagin yanzu an bayyayan sagin yaro to akuya maya da aka wanka. Gyara waya mom baki san haka ake swagawa. Naija ban san swaga ba dan renin wayo jawon don nan sama. Haba mom which can be that? Wai shi kuma gayi na ana gayi babu ko sai wajen babanka ya gyara ma da resin ɗin kai da gyara ma. Yaro tun da ka bi da alfarma za a taimaka ma. Wallahi da kwallala ta mi wanka. Yaro bari in baka tarihin sanda yana gayi mawaki tun 19 santuwari. Bari in haɗa bit yanzu a gani. Ana haka ya Mr. Kwalli TV ya faso da sabon waka wayo kai haka nan ba tara a sha kaka kin of casting to yayi kiwe. Na yi muskuraye क्या करवाए यदि नहीं होता है. Yaro ka yabe ya taimaka ma ya gaji waƙoƙin. Ha kai wallahi na bi na gaji. Baran dan sace bas ɗin ne gura akan burawa wallahi ashe ba waya ta kashi sannan yana waka na ma hasa sa bas ɗin ya labar ma in wace na tashi. Wayo na manto I love you Teddy.
Wai ka san inda birnin Kebbi ne wa gara yanzu hanzu ba a isa nan dina ba. Wai mina na kawaruwa da kuwa kawai ga ku da mawaka masu ilimin waka amma ina kullum ƙasa kai kamar ɗakin ga na ƙasa. Ka ci riga yi wai. Na gode sosai sai na shirya in kawo ma yawo. Wallahi kana cikin iya waka kaga da ka ci riga yi wai yau ka kashe min kuɗi na yallo. Wallahi ke da ina faɗa miki ana miƙo mai maika ganin ɗini ya fara freestyle ke. To ai yana da namba ita. An shiga wa gana man sanin kaja an jima zan turo ma miliyan 200 ka je kai wanka kaja. Wai shi kenan na. Ma komai wallahi yanzu kana barin wurin ga. Wallahi abokiyar dariya ka kaman kaga kanka kamar zabo. An shaga na raja ka hana ke wallahi sai ka barin ga dan na san da ta to kai za ta laƙe ma. A to bar ka gani ta ita za ta biyo ni. Jika na kama kwallo dan ma san nan me ta kaso na ba. Wallahi kalma sana kashe shi. Masu ta yana ya kike. Ba lafiya ba bayan ka je ka kora min mutune na mai sani farin ciki ko da yaushe ya fi ka iya magana ya fi ka iya sayayya ka tafi ka bani wuri. Casting shi an matsala ka da abokin kauren yarinya ka wanda ya ka iya wanka kuma ya ka iya magana. Wayyo mu yan Barcelona ta riga ta kare muna. Wai Messi ya ban mu. To da za mu kawo champion. Wani abu sai na jarawa a ce dan adam share wata guda ko shekara bai cika za ba ko shawarma. To miya ka ni ka ji mi yaron zamani duk abincin da aka ci gidan ka ci kula ka ci dan wake ka ci garan kwaki wallahi da baka san ramin ba yana cin kane. Yaya albishirinka za ta fashe za a ci kaji a ci shawarma uyuhu ka daɗi. Na gode su suke ɗaka kamar labarin ƙwarai akwai inda za ta fashe na in je da cibi. Watiril Maya ne ya shirya gagarumin fati saboda ɗaya Messi ya ba Barcelona za a ci kaji sosai. Wallahi da ka kuskura ka ba gidan sai na cine ma albarka. Wayyo ba. Wallahi bai hata sai na ci uba ne to karhi gana kai ne za ka doka mai naira 50. Adi gare ka to bari ta ka kama ni. Ban jan magana. Dan da na doke mai naira 200 shikenan ta kashe mai naira 50. Tun da dai mu ma magana baka ji ba bari mu je mu haɗa ka da bakin mugu. Na ja na hankuri wallahi. A haɗa mai tsoro ne nake dobura uban bakin mugu don nan kala ci amana da men da yanzu ban bari mai ita dan uba ne. Haka kace ka ga mata kana na kawo mako ya gaisa ƙarshe da juna. A bakin mugu to kama a mai gaisa ƙarshe mutuwa za ta yi halan. Ki halan baki da lahiya da ce haka na. Don mutuwa za ta yi Allah ya ji kanta. Ni dai bari in tashi in gida. Wallahi hasken rana ginoni da kuma itaci tituna mashina da kuma motoci wallahi ka ba ganin su har abada ko wanda a cikin kurkuku sai ya hika jin daɗi kuma cikin asibiti kake amma a ni da rayuwata na nace da Allah da kai da jaki duk ɗaya dan kullun sai na ci ubanka inna lillahi na halaka wallahi bakin mugu ga dama ta samu jama'a kowa ya tattaro ina mai yan jama'a Android lalatatta da na DVD da na keypad kowa ya tattaro mutum inda ana siyaron Ibrahim Rere suna sai yan jami'an Android da daraja tun da jama'a ya ce haka hanyar samun kuɗi ta babba. Wallahi kaban dariya ina ka samu kuɗi halan da ka to ka biya na bashi na ina aza sai lahira za ka biya na ina ka samu kuɗi halan ba gashi nan ka gani ba Allah ya rawace ya ta wanke wallahi Oh, da Allah haɗa min dai gaskiya, don na san wallahi mugun talaka hake, mugun fakiri hake, ko sisi ba ka da ina kuma ka samu 250 haka to ka biya ni wallahi ban yi. Kana ne ka ce baka san ana siyaro Ibrahim Rere ba masu sayan injimin Android matacce, suna sayan injimin Android da daraja sosai suna da birai a Sokoto da Lagos da kuma Kano. Da haka bari ma in ta yi da kai. Wallahi an kuɗin da gare ko sisi bai yawa ni. Yanzu wata zai ta haya kai masu baki ba, kuma kada banza ta haya baki na wayar 2000 sai ki ga mai hoto da waya iPhone. Ki ga a mota bai nan bai can wata ko kudin sa mata mai bira sai kiga yana ma kowa kallon banza wai shi kato mutum na mai izza ya cika gayi wai shi gayi na kuma ga gida ya san babu ko zizi kai ko kayan gudi ka san lokaci na wata rana sai labarin me bai ya tsaya koyi sana'a kuma ke ma ke sai ba zuwa islamiyya ko to ayancan da aga jiki ne ba ni mai su ba aro su yi daji ne kamar da shege dan uba ne yaya lawan shi zaka koma gida sanan da uban ka mai san tunda ya sai san au haka mai zaka ce idan Allah ya ka dawo gida haka wancan banza ban ba to kai baka san halin da mama take ciki ba shi yasa ke zan ci uban ka Allah ashe ga hankali na kwance kana son ka tafi nan da hankali wala ko ana ban ba wayo yaya wayo man so wallahi yallo maganin da aka faɗi ta baka da imani ta tabbata ga mama tarri hannun Allah amma kai kana nan kana ta shagali walle kana yawan iskanci wallahi wallahi baka kyauta min mama ba wallahi kare na dawo gida wallahi dan barkan ce min mama ba ta lahana zan koma ki ce mata gobe ina nan ta ke ja wace ba waran ga ta ke ga ke kashe manje
ana cikin jin daɗi. Rayuwarka na cikin haɗari. Haba ba gaske ba ni kan naga kullum kan kaɗai ka ƙara ƙato. Ƙwarsa malaria asama ebola. Wallahi su aga jikinka. Ka bage mugu dakata. Na ma ka shedi ka kiji. Ka ce mai laha alau ka raka ni ciwo. Ubanka. Na rance da Allah sai na ma ɗayan hukunci. In ƙarfi gare ka taho ka tai da ni. Ku ba shi kashi ko ce min da shi. A an kai na ganan nan. Bage mugu na san na kira da Allah dai ka yahi mi. Wallahi ni karan kai na san da na yahi ma sai na rashin lahiya. Ubanka zanci ni haka ɓaci. Fara kuka wallahi don kullum sai na ci ubanka banda dalili. Na halaka da Allah ka yahi mi. Hello Sanduna ita ce duk abin da ya samu a so min. Inna lillahi na shiga uku. Ko guda baka shiga ba. Yanzu ma haka treatment ɗinka zan yi sannan kuma in kumburi ma kai. Baba ban baka ta sai ba. Ko mi kace in babu ruwa na kashi za ka sha tashi zaune. Allura 100 ko bulala 100 zabe guda. Allura na zaba thank you. Allura ka zaba ba ga hannu zan ma ita ba cikin kan kazan masu ya doka. 50 ga madaga 50 ga idanu. Wallahi ko da amma 80 da kai kuka sun zube. Inna lillahi. Na dace da Allah yana san sai na ci uba. Kai bunga na ga wasu ka ta tsoce ta tuwace ta yi squeezing kamar wanda mala'ika ya mara. Wallahi baban yalo wata ta yi min kallon shokin na beta. Ni kan naji ana ta ce mai ankar ashe karkara ta akai kowane ankare ashe an karkare ne don an tatole na kai da an ka ban mai. Kuma bancin haka har yanzu goro haki to ga mu ma'aurata da muka expensive life. Ka gani sai ni ce gida ta ce mu da wai yanzu wurin gida ni kawo ta sai na samu lada in samu lada. Gaskiya goraye kukan kuna wahala. Raina in ya dubu walladu ya ɓaci takardar wuta takardar ruwa takardar biyan kuɗin haya wallahi ya sheta ma zai alƙali na bi ɗarka kotu saboda wai baka biyan kuɗin haraji kam akwai matsala. Amma ka sani kwa matsayi sai ka bani kuɗi na haya. Wallahi wanga ma ku gawa yana iya bulala da baka ja min da nan ba yana iya cire tuwayin kai sai so. Shekara ka 8 baka biya kuɗin haya ba don haka kuɗin da naka biya ka sun kama mai miliyan 8. Ka ji wani rashin imani kai kan da ba a gane ka cikin wuta ba lahira ina ganin haya. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau kai ƴan yara gomi na nake ci kai ƴan yara gomi na nake ci na samu kuɗi in kashe su ta hanya kau wani dan bakin ciki na kargo san min shago kau wallahi akwai matsala duk wanda na cimma ciki sai na mai mugun jahilci. To ku ban wace ku zo ku riga san min shago ko ba ku ji ina magana wallahi sai na ma mugun bugu kai. Wayo masu gyaran titi na kai kaman tara an baka kuɗi halal wayo na. To hankuri za ku yi don kun bani kuɗin diya ba ku san talaka da lalura ba wallahi sun kare. Abincin da kace mata bashi na jiyar da koma. Mun mai kahilin lodi ji hannun gani yana iya shigewa. Kai mai cizo magani kai ci an ka ce kun ci amana ta ni dai guduma ɗaya na buga mai. Wai bai cizo ne to wallahi kun halaka shi yanzu to ku bari a halbe shi. Tun da zan ka ji wallahi kamar ban da lahiya. Ka san baka da lahiya kuma kaka wasa baka tashi ka ta asibiti ba. Badan doko mota ta an ka asibitin bakin mugu. Ko da na bige kayan ka mota shiga uku. Badan ƙara kwalele ta da ƙarfin in ga wanga tashi hankali. Wanga yaro ya yi bombe ya koma kamar dodo. Wallahi yana kallo na hankali na ka tashi. Kwamfuta ta tace min kalli cikin kai ne. Ai ko na ga tashi hankali. Da ni ya da cikin kai ne. Haka dai an ka kai min bugu. Wallahi ban ya bugun nan sai na rama gare. Bakin mugu. Yaro na lahiya lau yake. Yana lahiya lau to wasa mai honho ga gushi. Yanzu bari a mai aiki. Ta waje kake kai yana ci amana take min kuka. Ke tsaya ka hanke ta. To kai ka bar mata wasiya don wallahi ko shi kana iya mutuwa. Na hada maga ka mutu ka ce ban ma adalci ba. Dan kaga bala'in da zan dauko wa nan. Naga hankalin ku ya tashi. Kai na rance da Allah ko kyauta na sai na ma operation. Kai yanzu wurin ka ni. Wayo. Kalmar shahada ya kamata a ce kaya ba zuwa ba. Wallahi kasa na tuna da yaya bature da shi da bazon aminan juna na wallah ko da yaushe gurin su ga sun taimaka mu talaka. Bari in gwada ma hutun yaya bature ya gane. Wato uba ga talakawa Nijar Allah da ya kara mai lahiya. Amma har da baba bazon Allah da ya kara kare mana su ba mu da kamar su. Ka san an ce duk ga malami gidan kwarai ya tashi. Wallahi baba ana matuƙar son mutum mai kishin ƙasa ta mai son ga ƙasa ta ci gaba mai son talakawa. Yaya bature ai na daban. Wallahi saka shi ba musu. Sheki an ba ku so amai to na aji. Yanzu uba ne zanci da bulolin doki. Sarki Alinu me planin ɗinka na gaba? Wallahi daman na daɗe yana jiran wagga rana a matsayina na sarkin Kannywood na daɗe yana jiran wagga rana da za a yi min question in yi answer. Misali kamar yanzu fiscal property. In ka ji an ce fiscal property abinda mutum ke iya bambanta misali kaga yau Monday ina busy gobe Tuesday ina busy banda gobe Wednesday ina busy to kaga duk na bambanta su wallahi haka tsarin yake. Kan barawa anya sarki Alinu na doka ta masana'antar Kannywood daga ko ban na takardu bayan karatu makarantar allo ɗaya ne ko ita malam ba ta mai da na fashe maka hayan da ban koma ba. Jam to ina daɗi. Kai zo nan
kai na ga ce ma dan iskan na yalo ko to ka shirya na doke ka aiki gobe za mu fara shooting dan wani fin da kai wai ku yawo kai kuna hada yan katun din nan halan ka wanke mana toilet din ga ciki da waje ka na mamanci ban so mu ne air fresh na wallahi man to garan Suna na yalo kuma na hakuwa. Iskanci. Ikon Allah. Gaskiya Hausawa sun yi gaskiya sun ce iya magana jari to kai ka iya magana amma baka da jari ni kuma ba iya magana ba yana da jari magana gaskiya ban boye ma komai kai karfa ne don haka ya taba gidan ga Allah ya raka taki gona yo yalo la yalo muna son ka 100%. Wallahi kuna cikin kwalba babu wanda zai raba da shi yan bakin ciki sai dai ku mutu kai ni zaka zagaya don ɗina ce da kai wajen yarinya ta so guda shi na za ka koma ka ce kana son ta haddace mata wai ta rabu da ni ban sallah kai kwalli mina na haka waɗi ni ban ma ji abin da ka ce ba wannan yan gidan laka mi abokina zai da ita lalle kan haɗa mai abokina mu expensive babes muka bi ba yan gidan laka ba ka gani wallahi ƙarya na ka ce mata kana son ta kai mi zai yi da wannan da akan ji da yiwa har da stamina ga yi ta Justin mu daga cilin da ajibotas don ubanka kai na gano ga kaɗan cino amma sai baki ko to yanzu sai mu yi ta tsakanin mu da ni da kai Allah kai baban yallo aka ci ma ko Mr. Kwalli ko kwace kwalli na rancu da Allah wanda mutunci so 90 ina gidan yayi wallahi da gada ma yanzu ina tun wayuwa da kai anya ko ka san ko ni waye wai a wallahi ni ban sani ba wallahi to kai ka wuce wani dan akuya yanzu ni ne dan akuya wayo naji ciki na juyawa na man sallah wa mai aiki wai wallahi ina ga sai na kewaya wayo wannan annan ya kauce kauce zubowa wai da mutum a ciki wai Allahumma inni kan ma ka rasuwa qalu inna li waye wayo na shiga tara son kai kowa sai ti da Allah da ba muna ya kace shi wale ku sheka mate ga yan shanjanin tai anna lallah shan mahal kana raka kora gaskana wayo Allah mutane su zaga ka kowa tsare ya baka kalo bala na harko a rayuwa ta ranar ta zama gidan yari ana zo ana ganin dana wallahi ka kida humanci gobe za mu shiga kara da su auren mugu in ka san kana da gaskiya kakkada mu komi zai wuce kotu ba za ta saurari wannan kara ba an yanke mai hukunci da haka a hudu hukunci ne kotu ta yanke wa dagi shekara 770 gidan yadi kuma ta ba da umarni a mai bulala 70,000 da haka a tafi da shi gidan yari gidan maza gidan yari gidan maza gidan yari gidan maza ana bugu ana hada gidan yari gidan maza wani za a kema shekara 70,000 wallahi kwaminti 10 babban ƙara na ƙwarai sai na gudu duk na hausa iskanci wallah na ba a bura uba idan na kashe mutum to wasan ya kama ya kashe mutum ya kwashe laha wayo don Allah ko hankuri don Allah wallahi ba ma hankuri kai ka kashe wani aboki wallahi sai mun kace ka ku tsaya kowa ya gani wallahi bai aje ka mai cibin gari ya mutu shi ke a kakka wayo ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka